Shin da gaske jagoran addinin Musulunci na Iran ya rasu? Da alama dai ƙasar Amurka ta hura wutar yaƙin duniya na uku. A ɓangare guda kuma yankin Gabas ta Tsakiya ya shiga halin tashin hankali da ƙaƙanikayi. A safiyar jiya ne dai Amurka ta kai wani hari ƙasar Iran tare da haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila, wanda harin ramuwar gayyar da Iran ta kai ya haifar da mummunan illa ga Amurka da Isra'ila da kuma ƙawayen Amurka da ke yankin. Iran dai ta kai hari ne a sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashe 7 wanda suke yankin, ƙasashen da suka haɗar da Kuwait, Jordan, Bahrain, Qatar, Dubai da sauransu. Iran dai ta ce wannan somin taɓi ne. Haka zalika tun lokacin da Iran ta fara kai wannan hari bayan harin da aka kai mata, bata tsagaita ba har kawo wannan lokaci tana ci gaba da kai har-hare. Sai dai kuma a ɓangare guda ƙasar Iran ta kai hari a wani babban shalkwatar ko kuma mu ce sansanin sojin Amurka da yake ƙasar Bahrain, wanda a wannan waje ƙasar Iran ta yi nasarar lalata wata na'ura ta radar ta ƙasar Amurka wadda aka yi wa ƙimar kuɗi sama da dala Amurka biliyan 1. Wannan dai na ɗaya daga cikin asarar da Amurka ta tafka a cikin 'yan awanni da aka yi na fara wannan yaƙi. Sai dai kuma tun bayan fara wannan yaƙi, ƙasar Iran ta ce wannan somin taɓi ne, ta kuma ce makaman da ta yi amfani da su na kai wa ƙasashe guda 7 hari a wannan yanki. Ta yi amfani ne da makamanta masu linzami wanda suke tsohon yayi. Ta kuma ce ta shirya tsaf domin yin amfani da makamanta wanda suke masu sauri sosai na zamani, wanda ta ce har yanzu bata fara ma gwada su ba. Sai dai kuma ɓangare guda ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Qatar sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran ta kai musu. Ƙasar Iran dai ta kai hari a cikin ƙasar Saudi Arabia. Haka zalika ƙasar Iran ta zama ƙasa ta farko da ta kai hari cikin ƙasashe 7 a lokaci guda a rana guda, wanda kuma har kawo wannan lokaci tana ci gaba da kai har-hare cikin waɗannan ƙasashe. Ko a bayan magariba ma dai ƙasar ta Iran an ga wani bidiyo a birnin Dubai inda aka ga an kai hari kusa da babban ginin nan da ya fi kowanne tsayi a duniya wato Burj Khalifa, wanda aka gano hayaƙi yana tashi a wannan yanki. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci da muke muku wannan magana, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun sanar da labarin cewar shugaban addinin Musulunci na ƙasar Isra'ila Ayatollah Ali Khamenei ya rasu. Sun ce dukkanin bayanan da suka samu sun tabbatar da cewa shugaban addinin Musulunci na Isra'ila Ayatollah Khamenei ya rasa ransa. Sun kuma ce an samu gawarsa a wajen da aka kai hari, wato harin da Isra'ila ta kai a daren jiya. Sai dai kuma har kawo wannan lokaci ƙasar ta Iran bata mayar da martani ba. Sai dai kuma kafin wannan lokaci ƙasar ta Iran ta mayar da martani a safiyar yau bayan zargin da Isra'ila ta yi tun da fari cewa ta kashe shugaban addinin Musuluncin na Iran Ayatollah Khamenei. Sai dai kuma a wannan karo na biyu da kafafen yaɗa labarai cikinsu har da gidan talabijin na Al Jazeera da Reuters da Iran International da sauran kafafen yaɗa labarai na duniya ciki har da CNN, Fox News da BBC suka rawaito cewa shugaban addinin Musulunci na Iran ya rasa ransa. Har kawo wannan lokaci gwamnatin Iran da kuma masu ruwa da tsaki na ƙasar Iran ba su san da ko ya rasu ko yana raye ba. Har kawo wannan lokaci dai ba a ji ta bakin su hukumomin Iran ba, kuma ba a ga hoto ko bidiyon shugaban addinin Musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei ba. Ana ganin dai wannan hari da Iran da Isra'ila ta kai a wannan yanki ka iya zama ɗamarar fara yaƙin duniya na uku, wanda ake ganin muddin abin da suka faɗa idan ya faru cewa sun kashe shugaban addinin Musulunci na Iran, to fa hakan na nufin ɗaura ɗamarar sabon yaƙi ne da Iran, wanda Iran za ta ƙara haukacewa wajen kai hare-hare a yankuna da kadarorin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Da dai aka hana jirage shiga da fice a biranen Riyadh na Saudi Arabia
da sauran ƙasashen yankin Larabawa da kuma ƙasar ta Iran, wanda tuni ta sanar da rufe sararin samaniyar ta baki ɗaya. Kana a harin da aka kai ma a birnin Yaman a ƙasar Kuwait, nan ma an hari filin jirgin sama ɗungurungun wanda harin na Iran ya faɗa a kansa. Kana kuma a wani martani da Iran ɗin ta yi dai duk a wannan yammaci, Iran ta fitar da sanarwa inda ta gargaɗi jiragen ruwa da suke bi ta wannan gaɓar ruwa ta Hormuz da cewar kowane jirgi ya juya, domin kuwa ba za su bar kowane jirgi ya wuce ba. Su sanar da cewar sun rufe wannan yanki ɗungurungun, ba za su bar kowane jirgi ya ƙetare wannan yanki ba. Gaɓar ruwa ta Hormuz dai na ɗaya daga cikin gaɓar ruwa mafi muhimmanci a duniya, wadda ko na kwana ɗaya ne aka rufe ta, tattalin arzikin duniya sai ya rufu, sai ya girgiza. Wanda kuma wannan wannan yanki na wannan ita mashigar ta Hormuz tana ƙarƙashin ikon Iran ne. A halin yanzu dai halin da ake ciki ana so a samu tabbacin ko shugaban addinin musulunci na Iran ɗin Ayatollah Khamenei ya rasa ransa ko kuma har yanzu yana raye. Ku danna mana like da subscribe kuma ku biyo mu domin jin cikakken labari nan gaba kaɗan.